Yap. Aha. Wannan haduwar Umar M Sharif ne tare da Nura M Inuwa. Mu je zuwa. Lare kin shiga raina lare. Ni kuma Jummai kin shiga raina Jummai. Ni sai lare kin shiga raina lare. Ni kuma Jummai kin shiga raina Jummai. Jummai kin shiga raina Jummai. Ni sai lare kin shiga raina lare. Ni kuma Jummai kin shiga raina Jummai. In ba ke ba sai ni biya, ba ni zama cikin duniya. Ke na kira da zinariya, tare mu je kasar Saudiya. Da shigar ki ta al'adar Hausawa, kin birge. Ba gudu kuma ke ba kya ja baya, kin dage. Ba ko a cikin ranki sai ni da kin toge. Kin birge, kin dage. A cikin barci na, in na bude idona, sai sani dangina har abokai gona. Jummai kin shiga raina Jummai. Ni sai lare kin shiga raina lare. Walla kina da farar fuska, kin shiga taro ya haska. Ga igiyar so na tufka, na yi ajewa kin ɗauka. Ki zan yi wa maganar soyayya Jummai. Idan da ke a garin ba na jin komai. Gwanar da ke da fari ba ta biɗar maimai. Me sanya hausa ma dole ɗauko tsari. Babbar kyauta ce ke Allahu ya bani. Nai godiya zan je mai nuni. Na gamsu da soyayyar ta, adan maka zanna da ta. A dinga kira na ne Jummai. Lare kin shiga raina lare. Ni kuma Jummai kin shiga raina Jummai.